har yanzu ban gamsu da abin da kake kokarin gamsar da ni ba. Kar ki rena mun hankali ba. Babu wasa a magana na. Dan Allah ka sanar da ni kai waye ne. Ni mutum ne mana. Dan Allah fa na tambaye ka. Ni ma dan Allah na baki amsar wannan tambaya. Ban gane ba. Wanda ya ce yana yi da kai kai da shi. Ko gudan Allah ku yi haƙuri ƙara bin wata alfarma. Ba wata alfarma da za mu yi maki. Dangin kina da maka. Ko shi kuka kone ci kani yake. Umarni. Kada Allah matsa ka bani waje shiga ɗakin ka nake da zan kai maka wuka. Ina kake? Na rantse da Allah in ka rufe min baki ba zan fita da tafai in ci kaniyarka. Kai na gane ka, kai ma na gane ka. Me kake nufi? Allah na gode maka da ka haɗa ni da mata ta alkhairi. Wani shahararren shiri ne mai ƙayatar da al'umma ɗaya tamkar da dubu wajen ma'abota kallon shirin. Shiri ne wanda ya kunshi abubuwan al'ajabi da za su rikita kunnuwan ma'abota sauraron shirin. Shiri ne wanda ya fito daga kamfanin Abaje Baban Gayu Entertainment Film Production a Horkara Benin City da ke Edo State. Sun tanadar muku da mashahuran 'yan wasa domin ganin farin ciki a fuskar ma'abota sauraron shirin. Shirin umarni daga inda ba ka zata. Umarni. Wallahi mu ba komai mu karamci a ran gida. Kan garin nan idai karamci ne in ka zo ka same ni an gama. Dan Allah Laura ki daina min irin wannan magana bana. Haba Yahuza, yanzu duk wanda ya ce maka yana lafiya cikin karkar nan ƙarya yake. Wai ko kana jin abin da Sani ke faɗa kuwa? Menene ya faru? Na buge gege da gudu. Kai! Nisu ba a nan gidan za ka yi wannan iskancin ba. Shin wanda ya baka umarni bai faɗa maka duk masu da ya turo ka ba? Shirin To Mero! kawo muku shi a tashar mu mai suna Umarni Hausa TV a duka ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Kar ku manta da yi mana subscribing da danna kararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen. Mun gode da sauraron tashar Umarni Hausa TV. Umarni. Duk wani abu da zai rabu Mero, mai rai ko mara rai, sai na san shi. Umarni.